Yilmaz mutumin kirki ne wanda duk inda yake da ka gan shi faran-faran yake da mutane, ba shi da abokin faɗa. Mutum ɗaya wanda za ka nuna ka ce wannan abokin faɗansa ne. Sunana Nura M Inuwa. To ga shi ka halarci wannan zana'i da wani halayen shi za ka tuna da su da zamantakewar da kuke da kuma addu'a da fata alkin da za ka mashi na samun rahama a gobe. To da farko ana roƙa masa rahamar Ubangiji, Allah Ubangiji ya ji kansa, ya rahamshe shi, kuma halinsa na gari ya bi shi, domin mu'amalar mu da shi ya abin da mutane suka ji kuma suke gani a bayyane ya tabbatar da cewa Yilmaz mutumin kirki ne wanda duk inda yake da ka gan shi faran-faran yake da mutane, ba shi da abokin faɗa. Mutum ɗaya wanda za ka nuna ka ce wannan abokin faɗansa ne, ba shi da wannan. Kuma mutum ne mai son ci gaban mutane. Da wannan muke amfani, da wannan muke roƙa masa rahamar Ubangiji, Allah Ubangiji ya rahamshe shi, kuma muna roƙa masa addu'a gurin mutane da su taya mu da yi masa addu'a, Allah ya yafe masa dukkanin zunubansa. Amin suma amin.